ku yi haƙuri matan aure, iyaye da kuke da 'ya'ya mata ku yi haƙuri da mu samari, ba mu da kuɗi, bula ce da iya guga da iya karin hula, ba kuɗi. Ga ustazai suna nan da addini, sun iya ƙur'ani, sun iya hadisi, wallahi sun cancanta a basu mata ko ba kwabo. Ku je ku karanta sunna, ku je ku karanta sunna. Annabi ya ba wani ya iya ƙur'ani an bashi mata, ya iya ƙur'ani, wanda ya iya ƙur'ani ya cancanta. Kai da Allah zan sai da akuya ta dawo tana susa da ni, to yarki akuya ce ko to bi isal misal, Allah wadaran misalin ki, yarki akuya ce. Ku yi haƙuri da mu. Sai kaga an yi tarbiyyar yarinya a islamiyya, ta iya ƙur'ani, ta iya hadisi, ta iya hijabi, ta iya musulunci, ta iya sunna. Madadin a dubi wani a ce zo nan kai na ganka kana son sunna, ni ma ina son ka, don haka ga 'yata nan wallahi ba ni da sadaki. Kai da Allah, sadaki matsala ne? Ga 500, ga naira 5,000, ka je ka gyara gida, ka zo za a daura aure an jima. Shikenan kai mishi komai saboda yana son sunna. Kana da kuɗi, Allah ya rufa maka asiri. Duk wanda yake son sunna ya dace da komai. Ya kamata jama'a su gane wannan. Amma wallahi al'azim, wallahi fitina ce take faruwa. Da annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Hadisi ne hasan, al-imam at-tirmidhi ya fitar da shi, al-allamah al-muhaddith al-albani ya hasana cikin littafin irwaul ghalil. Me yace? Wanda kuka amince da addini da ɗabi'ar shi, abubuwa biyu. Dan wani ustazu ne, akwai addini amma ba ɗabi'a, wani akwai ɗabi'a ba addini, sai ya haɗa biyu, yana da kyan hali, yana da mutunci, yana da addini. Annabi ya ce ku bashi aure, in ba haka ba fitina za ta faru. Ga tunan ita ke faruwa. A kashe miliyan 5 a sa a news line, 'yan mata su yi rawa, a yi shantu, ustazai su haɗe yawo a ba su haushi. Kwana biyu sai ka ji su a jakan magori, ana kashe aure, ana rikici. Babu abin kunya a cikin wannan. To mata ana muku sharri daga waje, a ce wallahi mata ta ce, to dai kin ji, wallahi mata ta ce, wallahi ni ina son sunna amma mata ta ka zama zoɓa rodo. Ka sarrafa gidanka, ka je ka samu imamu sa'id ibn musayyib akhirul mutaqaddimina, yar shi ya ɗauka ya bayar, ba wanda ya sani cikin dangi ma. Ni in haifi ya, amma za a wani family meeting, za a yi kaza, za a yi kaza, a family na sun soke, ni na ga ahli sunna, wasu family yan bid'a su soke. Sai yiwuwa almajirin shi ne, almajirin sunna kafir, kwana biyu baka zo makaranta ba, kafir lafiya, wallahi malam mata ta ce ta rasu. Shi hala kaya aure? Ce ina ranka ya daɗe, ala gafarta malam, dirhami 2, kwandala 2, ba sai bani mace duk mai dugunin nan. Ina malikiya ma za su ce ma ba aure bai kai rubu dinar ba. Kaga matsala ko? To ya za a yi? Don haka nan da nan Sa'idu ya ce in na baka za ka karɓa, ya ce na baka yata. Kuma wannan shine tushen malikiya, dan malamin imamu malik ko a qawaidi an ce akhirul mutaqaddimina, karshen malikiya kenan sai fatiha. Amma dirhami 2 ya bada yashi, ya ce ya karba, aure ya yi. Duk duniya ba malamin fiqhun da ya biyo baya ya karanta wannan tarihin ya ce zina akai. Aure ya yi. Shikenan da daddare ya tasa ya a gaba, dama ka'ida kenan, ko a samu wasu dattawa mata masu mutunci guda 2 ne guda 3 ne su kai ta ɗakin miji. Haka ya zo cikin sunna, karanta, mata 2 zuwa 3 suka kawo Aisha. Amma ji a ɗibo wasu 'yan iska tsofaffi su zo su cika titi suna karki yadda juyin waina, wannan ai wulaƙanci ne jama'a. Za a kawo maka mata ana juyin waina? Sam ba za a yadda da wannan. Ya kamata jama'a su gane wannan. Mata 2 3 dattawa su kai ta. Sunna ɗaya kenan. Na biyu, sunna ta nuna sai kai ga Sa'id ibn Musayyib da daddare ta sa ta gaba ya kai, ko kuma kai ka zo ka dau abaka ka tafi da ita. Dinyar makaho ta nuna a hannun shi, ana gama daura aure shikenan a fito maka da ita ka tasa ta gaba ka tafi. Don haka da daddare Sa'idu ya sa ta kintsa ya kai ta. Kaga anan gaba daya minus ahlul baiti fa, ba magana cewa mutan gidan shi ya je ya yi mitin da su, ya aurar kuma da daddare ta sa ta gaba je kai ta.
ya kwankwasa kofa. Kafir ya ce waye? Ya ce Sa'idu ne. Kaji malaman salaf. Malaman salaf kenan, alherin Allah ya kai musu. Malamin yan baya ne sai a ce shehi ne. Shehi kai Allahu akbar. Wallahi wani bai san matsayin shi ba a wurin Allah. In ka nuna wane ne kai a gaban Allah sai Allah ya bugi haɓarka, sai kowa ta kata. Allah ma ka kaskantar da kanka, ka nuna kai ba kowa bane sai Allah ya daga darajarka. Amma ni zan yi cuɗani da suwa ne, ni zan yi kaza, ni zan yi kaza. Annabi cuɗani yake da sahabbai, annabi ne kawai abin koyi jama'a. Saboda haka nan da nan kawai ya buɗe ƙofa. Sa'idu ya ce sai da ne tunani duk garin nan ban da aboki Sa'idu. Malami na ne Sa'idu, yaushe zai zo gidana? Ya ce amma sai ne shahada na buɗe ƙofa, sai na ga malami na ne ya taso yan nan a gaba. Ya ce kai ka ji tsoron Allah, ga mata ka da ɗaura muku aure ɗazu ka riƙe ta. Ke ki ji tsoron Allah, ki bi mijinki sau da ƙafa. Sai ya jawo ƙofa ya turo yar. Har an yi biki, an yi suna, ba a kai akwati ba wani